Mai gidana, mai gidana, mai gidana, malam mai gidana ne. Babba in ya kai warzo ku ce da ni kai girma ne, shi ku sauna bai da cika idan akwai malami ne. Ga babba nan dan babba ka wuce kyanwa kai barde ne. Ina magauta ba sa nan wallahi na ce sun tsere. Sha matsatsi in ko karke ba mai kira ko dantsi. In ku an samu mai waka ku zo gona ni zarantsi. Idan an kace muku wai gwarzo ba zai kai ba dan kutse ne. Ha! Ina kuke ya masoyana. Waka na ce ba sabo ba, ba ƴan tsanan yara ba, abun ko da wallar gone in ta je dole suna ne. Ahmed Farda na gaishe ka walla dai kai gwarzo ne. Babba na ce dan babba, karamci abunka na koya, ya sama nake tasiri. Ku zo mu je gunsa mu gaishe shi albarka a gun manyan. Ahmed Farda banda ilahu mun sani kai gatan mu. Mai tausayi kanku a samu ya kai mai share duk kokanmu. Ga laddabi da biyayya in ya zo dukka gun manyan mu. Kan a samu ya irin ka na faɗa dole sai an tona. Warzo mai nuna karamci in ana bida kai zan nuna. Uban gida na Ahmed Farda samun irin ka da murna. Rabo ɗabi'an sai ka sa shi ko jarumi taken nasara. A'a. Uban gidana mun gaishe ka, mai kyau na suna mun gaishe ka, Ahmed Farda mun gaishe ka, ku bani ganga malam bugu in gaida babba mun gaishe ka, cikar kamala mun gaishe ka, wa'an suna cewa wai asalo na saci shata mun gaishe ka, na faɗa to ƙarya ne, ku je ku lalle ka salo na, kamata da wanga irin nashi ba dai in saci salo ba, Allah ke irin baiwansa, idan ya so habbu a dama, idan ya so dama a hauku ba irin yanda bai yi gaishe ka, amma babba ko babba ne dole Abdul in ba shi ku girma, sannan mu ce Allah ji shi ya kai haske kabarin shi ya jijjikan wanda yake kauno da wanda ke can rata. ‘Ya'yanka ne zan kirgo, har da matanka in sanyo. Umayya ni na gaishe ki, Hawa'u ke ma sanninki, Muhammad na ce Nuruddin Fauziya duk ina gaishe ku. Ina Hajjiya ku Amina, keɗin ma ina gaishe ki. Matan Ahmed Farda, wanda shi ko bai zamba, duk ina yin san barka mai gida na ce ga waƙarka. 07040534400 sha sauraron lafiya. Naku Abdul Nazari. Kwamakin aiki. Ni ne kai.